maza ku aske mata gashin kanta kuma ta kwakwal. Ku kyale ni ban yi wannan laifi ba, kar ku aske min gashina sai mun A wani gari mai suna Tabarma, garin da babu mai gashi ko tsili ɗaya a kansa, daga yara har manya, maza da mata, kowa ƙwalkwabo ne a kansa gashi baya fitowa. Dalili kuwa shine, a shekarun da suka wuce sun yi shari wa wata mata inda suka mata ƙwalkwabo wanda ya zamto ta tattara kayanta ta bar garin, ta yi musu kuma tofin alatsi ne ta tsine musu. Tun daga wannan lokaci, ko jariri aka haifa ko jaririya, haka nan za a haifo su kansu babu komai, ƙwalkwabo ga baki ɗayansu. Ana nan wata rana sai aka haifi wata jaririya da gashi a kanta. Abin ya yi matuƙar ba da mamaki, ingunzomomi sun ruɗe da ganin wannan lamari. Bayan kwana biyu sai mahaifiyar yarinyar ta mutu. Ana nan sai babanta shi ma ya mutu. Abin ya ƙara tsorata su. A ƙa'ida dama innarta ita ce za ta ci gaba da kula da ita ba tare da son ranta ba. Haka inna Kande ta ɗauki wannan yarinya wacce aka sanya mata suna Zara, ta je ta haɗa su da 'yarta mai suna Ladidi, wacce ita ma haka aka haife ta babu gashi. Haka suka tashi har suka kai munzalin 'yan mata, yayin da Zara take burge kowa yake ƙaunarta, saboda ita kaɗai ce mai gashi a garin, gashi Allah ya yi ta kyakkyawa. Ita kuwa inna Kande haushi da takaicin Zara take ji, saboda tana ganin yarinya ce mai farar ƙafa, har tana cewa ma zuwan Zara ya ƙara talauta ta, ya ƙara kawo mata rashin sa'a a rayuwarta. Wata rana sarki ya kira wata shahararriyar bokanya domin ta nema musu mafita akan wannan matsala da suke ciki na ƙwalƙwabo na rashin gashi a kawunansu. Bayan ta gama binciken da ta yi, sai ta ce mafita ɗaya kawai shine yariman garin wato ɗan sarki ya auri wannan yarinya mai gashi a kai, 'yar gidan talakawa marainiya wato Zara. Wannan lamari ya baƙanta wa Anty Kande rai, hankalinta ya yi mugun tashi, hassadanta da ƙiyayyarta ga Zara ya ƙaru, don haka ta yi rantsuwa sam ba za ta bar wannan lamari ya auku ba. Wata rana Zara ta dawo gida a gajiye, inna Kande ta ɗau ruwa ta bata. Zara ta karɓa ta yi godiya ta sha ruwa, nan take ta faɗi bacci ya kama ta. Inna Kande ta fashe da dariya ta ce daga yau ai ƙaryanki ta ƙare. Inna Kande dama ta yi hayan wani shahararren ɗan iska ya zo ya tuɓe ya kwanta kusa da Zara. Ita kuwa ta je ta kira mutane ta ce ga Zara can tana aikata masha'a da wani ɗan iskan gari. Ita kuwa Zara ta farka a firgici ta ce me ke faruwa ne? Ta tashi ta ruga a guje, nan take wasu mata suka sha gabanta. Inna Kande ta fito da wuka a hannunta ta ce yau sai mun miki aski. Zara ta ruga a guje suka bi ta. Ba irin roƙon duniya da Zara ba ta yi ba akan su yi haƙuri su kyale ta su yi bincike, ita ba ta aikata wannan abu ba. Amma inna Kande ta wuce gaba ta ce ƙarya take yi, dama tuntuni tana zarginta tana aikata irin wannan abu, don haka ba ta cancanci ta auri ɗan sarki ba. Ba tausayi ba imani, haka inna Kande ta aske wa Zara gashi ta mayar da ita mai kan ƙwalƙwabo. Haka suka juya suka tafi suka bar Zara tana ta kuka. Tun daga wannan rana Zara ta shiga ƙuncin rayuwa, duk inda ta wuce a ƙauyen nuna ta ake ana tsangwamanta, ana zinɗanta, ana yaficenta, ana ƙyabcenta. Bayan wasu kwanaki gashi ya sake fitowa a kan Zara, ya fara fitowa da kaɗan, nan take farin ciki ya kama Zara. Ita kuwa inna Kande tun ranar da ta yi wa Zara aski bisa zalunci ta gagara samun nutsuwa, kullum ba ta iya bacci, cikin dare sai ta yi ta firgita tana razana. Ita kuwa Zara gashi ya ci gaba da fito mata, mutane suka gane cewa shari aka yi mata. Nan dai sarki ya sa aka kamo wannan wanda aka kama su tare, ya tabbatar da cewa inna Kande ne ta biya shi kuɗi domin a yi wa Zara sharri. Aka kamo inna Kande aka sa ta a kurkuku a tsakiyan gari, kowa yana ganin ta yana tsine mata albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi shagalin bikin auren Zara da ɗan sarki.
Mutanen gari kuwa suka shiga farin ciki saboda tsinuwar rashin fitowan gashi ya karye, gashi ya fara fito musu, yayin da ita kuma Zara take cikin farin ciki ita da mijinta Yarima ɗan sarki. Ita kuwa innan Kande tana cikin baƙin ciki da wulaƙanci, ita kaɗai ce gashi bai fitowa har yanzu a kanta saboda mummunan aikin da ta yi. Muna roƙon ku yi mana liking ku yi subscribing sannan ku gaya mana darasin da kuka ɗauka a wannan labari. Mun gode.